Sí, lo han montado y lo juro. Kumaya ni shaken tawiya pata kan tawiya masu kallo da kuma masu sauraro shi sa muke cewa da duk wanda ya san wannan jirgin sa na farko na ta shatan yana subscribe like da kuma comment sananne kamar yadda na faɗa muku da zarar mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kada ka saki, kada ku saki, kada ki saki, a ba ku labarin nan ƙayataccen cikin namu da shi ne zai ci gaba da ilmantar da ku, kuma shi ne da zai ci gaba da nishaɗantarwa, kuma ya ci gaba da faɗakantar da masu kallo da kuma masu sauraro. Kada muke cewa da in ka san wannan ne zan ka na farkon nan tasha ta mana subscribe like da kuma comment. Kada ka saki, kada ku saki, kada ku saki, a ba ku labarin ja duk cewa wannan shiri namu shirin da ya daɗe yana ilmantar da ku, kuma ya daɗe yana nishaɗantarwa, kuma ya daɗe yana faɗakantar da masu kallo da sauraro.